yarinyar mafarkina, tun kafin kasancewa da ke a zahiriya an haska min yanayin yadda siffar fuskarki take. Kasantuwarki a cikin rayuwata ya haifar da wani farin ciki wanda mun taɓa samun shi ba. Tun bayan rasa iyayena, na kasance a cikin wani mawuyacin hali. Sakamakon rasa wani abu da na shaƙu da shi tun ina ƙaramin yaro. A wajen iyayena na san haƙiƙanin so na gaskiya, saboda sun nuna min soyayya matuƙa gaya. Sirri ne cikin kulawa da jin daɗi, kuma na samu duk wani kayan alatu na rayuwa. A taƙaice dai zan iya cewa duk wani zunzurutun tsagwarar tsaba farin ciki da ran ɗan adam za ta iya hasasowa na farin ciki da jin daɗin rayuwa, to na same shi daga wajen iyayena. Har sai da na dinga alfahari ba fariya ba, na ji gaba ɗaya duniyan nan babu yaron da yake jin daɗi da kuma farin ciki kamar dai ni ɗin nan. Amma hakan bai sa na tashi a mara tarbiyya ba, saboda a tare da ƙaunar da suke nuna min, akwai ingantacciyar tarbiyya da suke busa min, mai cike da jin ƙai da tausayawa na ƙasa da ni. A irin wannan tsarin na tashi har izuwa girmana. Bayan na je na yi karatuna na zamani a ƙasar Amurka, sannan na je na yi karatun addini na a ƙasar Egypt cikin birnin Cairo. Bayan din na kammala karatuna, sai na dawo izuwa gida Najeriya. Lokacin na cika shekara 25 a duniya. Aka min maulidin zagayowar ranar haihuwata, wato birthday, tare da iyayena. Mun ji farin cikin wannan ranar sosai da sosai. An yi shagalin wannan ranar, an gayyato 'yan uwa da abokan arziki, an ci an sha, an yi hani'an. Na yi farin ciki sosai wannan ranar, ba zan taɓa mantawa da ita ba. An yi shagali iya shagali, daga baya aka kammala shagali, kowa ya watse. An yi taro cikin lafiya, sannan an ƙare shi cikin lafiya. Bayan kammala wannan taro ne, sai mahaifina ya kira ni, ya ce yana so ya yi magana da ni. Aiko na je na iske shi cikin girmamawa. Na ce, Abba, gani na ƙara so. Sai ya ce da ni, nemi waje ka zauna Sinu. Aiko sai na nemi waje na zauna, kamar yadda ya bukata. Sannan sai ya sake cewa, ina so ka tattaro duk wata nutsuwarka wadda Ubangiji ya lamunce ma. Ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni. Aiko sai na ƙara zaman nutsuwa, a zaune akan kujerar da nake. Sannan sai na ji ya fara maganganu kamar haka. Wato, dalilin da yasa na kira ka, wasu maganganu zan faɗa ma, wanda samsam kada ka taɓa mantawa da su a rayuwarka. Ina so ka san cewa akwai haƙoƙi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora wa iyaye akan 'ya'yansu. Mu mun yi ƙoƙari mun ga mun sauke maka wannan nauyi da Allah ya ɗora mana. Haka zalika su ma 'ya'yaye akwai nauyi da za su sauke wa iyayensu, wanda Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora musu. Ya kai ɗana, kada ka yi shirka, domin shirka babban laifi ce a musulunci. Haka zalika duk inda kake a rayuwar nan, ka riƙe gaskiya, kada ka taɓa yin watsi da tarbiyyar da muka baka. Haka zalika, kai abota da mutanen arziki, ka girmama kowa, ka tausaya wa ƙananan yara, kar ka ci zarafin tsofaffi, sannan ka girmama mace, ka yi haƙuri da halayenta, domin su suna da rauni. Haka suke, an riga an mana bayaninsu, da haka dole mu dinga haƙuri da su, kar mu tankwara su. Kana duk ran da muka koma ga Allah, addu'a ka kawai muke bukata. Wannan ita ce nasiha ta gare ka. Idan har ka yi wannan, to tabbas ka sauke nauyi a matsayin ka na ɗa da Allah ya ɗora ma. Kuma ko bayan raina, zan yi alfahari da kai. Ruhina zai samu salama. Zan kasance a cikin ƴantattun bayi masu matsayi. Addu'a ta gare ka daga ƙarshe, Allah ya baka ikon sauke wannan nauyi kamar yadda ya babu. Allah ya maka albarka Sinu. Ko da mahaifina ya zo nan wajen a bayaninsa, lokacin na ji gaba ɗaya jijiyoyin jikina duk sun daskare. Karo na farko kenan a rayuwata da na ji wani zazzafan hawaye yana kwaranya a kan kumatuna, saboda tun tasowata ban taɓa yin hawaye ba sai wannan ranar. Aikuwa a daddafi cikin muryar kuka na amsa wa mahaifina da cewa, na gode da duk wata ɗawainiya da kuka min a rayuwar nan, Abba, kuma insha Allahu na maka alƙawarin cewa ba zan taɓa watsa muku ƙasa a ido ba, kuma da alƙawarin cewa ni ma zan kula da haƙoƙin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora min. Allah sarki. A lokacin ne mahaifina ya kamo hannayena
sannan ya fara rarrashi na saboda ya kaga gaba ɗaya na fita cikin hayyacina sai kuka nake yi. Can dai bayan na dawo cikin hayyacina sai min izinin da cewa zan iya tafiya. Aiko na tashi na taho jikina duk yayi sanyi. Yayin da nake fitowa daga wajensa na shashshara hawayena sai can kawai na ji mahaifiyata ta kira ni. Sinu dana. Na waiga na amsa mata da cewa na'am mama. Na amsa da ƙarfin hali ne saboda samsam ban so ta gane yanayin da nake ciki saboda za ta shiga damuwa gami da jin mamaki saboda ba ta taɓa gani na ina yin kuka ba. A iya sani na kenan ni kaina wannan shine karo na farko da na fara yin kuka. Bayan na ƙarasa gare ta sai na ce mama gani na cikin kirawo ne lafiya dai ko? Sai ta buɗe bakinta sannan ta ce Lafiya lau mana ɗan nan. Kiran aina alheri ne. Zo nan ina son magana da kai. to shikenan mama amma dare ya yi fa mu bari sai da safe mana. A haka na amsa mata amma sai ta ƙara cewa A'a ni ba zan bari ba. Yanzu nan nake so mu yi magana. Kaga nemi waje ka zauna. aiko na nemi waje na zauna kamar yadda ta biɗa. Kana sai ta ƙara buɗe baki sannan ta ce Ka buɗe kunnuwanka ka ji duk abin da zan faɗa ma. Sannan ka adana kalaman da zan faɗa maka a cikin kwakwalwarka. to mama ina sauraron ki da kunnuwana na basira. Da haka na amsa mata sai kawai ta kalle ni cikin nutsuwa sannan ta ci gaba da magana kamar haka. Yauwa yaron kirki. Abin da nake so na faɗa maka shine kaga yau ka cika shekara 25 a duniya. Gashi ka kammala karatunka masha Allah. Gashi ka samu duk wani gata a rayuwar nan. To me abin farin ciki da ya wuce wannan? Gashi uwa uba muna raye. Sino babban burin mu maga kayi aure. Ko da mama na ta zauna a maganarta sai na ji na ɗayin wani murmushi sannan wata dariya ta kubuce min. Kai haba mama kake sa in ji kunya mana. Shekara ta fa 25. Na isa aure ne ni fa har yanzu yaro ne. Ja irin yaro. To kamar shekarun ƙuruciyarka. Kafin girma ya riske ka babu wani ɗanka da zai hidimta ma bare ka more shi. To haka ne mama. To amma ni har yanzu gaskiya ban samu yarinyar da ta dace ma da zan iya soyayya da ita bane. Shi sa ni ban ma taɓa soyayya ba. Na faɗa mata hakan ne domin ko za ta gamsu a yi watsi da maganar saboda ba na buƙatar a ci gaba da tattauna wannan maganar. Nan take sai ta faɗi wani abu wanda jinsa sai da ya sa na girgiza saboda ban taɓa tsammani ba. Yawwa faɗuwa ta zo daidai da zama domin ku na yi maka mata. Nan take sai na ji hankali na ya tashi sai na ji kamar kwaron kwatsa ta bugi ƙoƙon kaina. Yanayin fuska na ya nuna damuwa domin kuwa ni a cikin zuciyata akwai wadda nake matuƙar ƙauna. A zuciyata na dinga wasu maganganu kamar haka. Rana zafi inuwa ƙuna. Sinu wannan wace irin kaddara kake ƙoƙarin faɗawa wanda ko kaɗan baka taɓa hasaso ta ba a cikin ƙwaƙwalwarka. Ina cikin yin wannan tunanin ne kawai sai na ji mama ta ce Sino ya na ga fuska ka ba annuri bayan abin farin ciki na faɗa maka. sai na yi ƙoƙarin wayance mata a cikin magana mai salon ƙinƙina. A'a mama kawai na yi farin ciki sosai magana ce kawai ta sa ni ɗan faɗa wani tunani. To tunanin me kake yi? Kawai dai ina tunanin ne na ji baki faɗi wace yarinya ba ce kuma a ina take yarinya? Amira ce fa yar gidan ƙanwan mahaifinka da ta rasu. Kar ka ce min baka gane ta ba. Amira? Kina nufin Amira dai da na sani? Ita nake nufi. Aiko sai na shiga wani dogon tunani mai cike da nazarin fahimta da kuma hasaso da auna irin ɗabi'un Amira. Taɓija. Amira ta kasance wata 'yar ƙanwar mahaifina ce wadda ta rasu. Bayan rasuwar ƙanwar mahaifin nawa shine aka ɗauko Amira aka dawo da ita gidanmu. A nan aka ci gaba da rainanta. Abin da ya ƙara girgiza ni shine saboda ni kaina na san halayen Amira. Ba na ƙwarai ba ne, samsam ɗabi'unta ma ba su yi zubi ɗaya da nawa ba. Amira sam ta yi watsi da tarbiyyar da aka bata, duk da cewa ta kasance 'yar ƙanwar mahaifina ce, amma kuma yanayin tarbiyyarmu samsam ba ɗaya ba ne ba. Amira ba ta yin sallah sai ta ga dama, sannan tana biye wa duk wasu ƙawayenta na banza. Hakan ne ma ya sa ban cika wani kula ta sosai ba, duk da cewa ita 'yar uwata ce, amma na yi matuƙar tsanar halayenta. Babban abin tsananin takaicin shine Amira har shaye-shaye take yi, tana shan shisha, syrup, benelin da dai sauransu. A dunkule jimlatun zan iya ce muku
Amira ƙaramar tantiriya ce. Ko da na zo na a cikin tunanin da nake yi mai nisa, sai na ji mahaifiyata ta ce, Sino irin wannan dogon tunani haka, dama na san mawuyacin abu ne ka karɓi irin zaɓin da na yi maka. Kuma idan na canka daidai, na san ba komai kake tunani ba face halayen Amira. Na sani cewa za ka yi mamaki da muka ƙudiri aniyar haɗa ku aure kai da ita. Bisa adalci ɗaya da za mu yi maka, shine za mu gaya maka dalilinmu na yin hakan. Alabashi ko ka saisaita tunaninka yaro na, idan ya so sai ka yanke hukunci. da mamana ta gangaro na a bayaninta, sai na ji zuciyata ta ƙagu ta ji wannan dalilin da take son gaya mu. Sai zuciyata ta fara sake-sake kamar haka. Wayyo ni Sino, to wannan wani irin dalili ne mama take son gaya mun haka? Shin dalilin babba ne ko ƙarami? Amma dai bara dai mu ji. Ina cikin yin wannan sake-sake ne, kawai sai na ji ta ce, Sino, na ɗauka za ka tambaye ni wani dalili ne wannan? mama, ai abin da nake ƙoƙarin tambaye ki kenan. Shin wannan wani dalili ne? Haka dai na tambaye ta, kawai sai na ji ta ce, Ka saurare ni da kyau ɗana, zan faɗa maka wani dalili ne wannan. Lokacin da gwaggonka, wato mahaifiyar Amira, take tsananin cikin rashin lafiya, akwai wata wasiya da ta bar mana da ni da mahaifinka, wacce mu kanmu sai da muka jinjina al'amaranta. Yayin da gwaggonka take gargarar mutuwa, ita ta nemi da mu alƙawaranta mata aurenka da Amira. Daga ni har mahaifinka, haka muka amince da buƙatar ta ƙarshe ɗana. Ni ma yana mai tabbatar magana ta wasiyar ɗana. Da ka aure Amira ko bayan raina, ka aure Amira Sino. Kada ka yi watsi da buƙatar gwaggonka ɗana. Na san za ka yi ko dan ni. Ina da yakinin ba za ka taɓa wasa min ƙasa a ida ba. Alabama alkhairi, sai da safe. bayan mamana ta koro wannan lamari mai matuƙar rikitarwa da wuyar sha'ani, ni dai ina zaune ban ce komai ba. Na yi zukuɗin kamar yin watacciyar kuliyar da ta yi kwana 3 bata ci abinci ba. Haka mama ta tashi ta tafi ta banna a cikin ƙoramar tunanin abubuwan da ta faɗa. A zuciyata ina ta cewa, dama kasancewa cikin baƙin ciki yake da zafi? Ashe baƙin ciki babban guba ne da zai iya kashe mutum nan take. Ta, ni dai a wannan lokacin na ji duk duniya ba abin da yake min daɗi. Ina zaune cikin wannan yanayi ne da abubuwa biyu suka rincaɓe min a lokaci guda. Ga masoyiyata da muka yi matuƙar tasirantuwa da ita, sannan ga kuma zaɓin da mahaifiyata ta min. To wanne ne zan amince da shi? Wanne ne kuma zan yi watsi da shi? Abin da nake ta tambayar kaina kenan. Ina cikin haka ne kawai sai na je yanayin gari ya canja, sannan a fara ruwan sama tare da tsawa mai ƙarfi. Shine na je yanayin garin ya ɗan soma daɗi, iska tana kaɗawa, sanyi yana shigowa ta tagogi, sannan iska tana ratsa jikina. Sai na ji yanayin jikina ɗan soma sanyi. A wannan yanayi ne sai na fara tunanin masoyiyata. Ina tuna abubuwan da suka faru da yadda aka yi muka haɗu da ita, har ma muka shaƙu da ita. A wannan rana haka na kwan ban bacci ba, ina ta tunanin abubuwan da suke faruwa da kuma yadda za a in shawo kansu. Yanzu gaba ɗaya ma sam tunanina baya tare da ni, yana can wajen masoyiyata. Ita kaɗai nake tunawa. Mun yi alƙawarin cewa za mu yi aure, kuma gashi yanzu a gida an bijiro min da wani lamarin daban. Ƙaƙa. Yau ake yin ta. Yau fa ina cikin tsakankanin umarni guda biyu, ɗaya na mahaifiyata, ɗaya kuma na zuciyata. To masoya sauraron wannan labari mai suna farfaɗiyar ƙauna. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari, wato fita ta 1. Insha Allah a labari na gaba za ku ji labarin masoyiyata. A bar begena, murmushin kumatuna, sanyin ƙoramar zuciyata, nutsuwar tunanina, mai tasiranta ƙamshin da yake isa ga hancina, wacce kallonta yake ƙara sanyaya min idanuna, ta yadda aka yi muka haɗu da ita da kuma ƙalubalen da aka fuskanta har iyayenta suka aminta da ni. Domin ba mu goyon baya ko kuma shawarwari ko kuma jinjina mana dangane da wannan labari, za ku iya turo mana da saƙo ta wannan lamba. Wannan lamba kuwa ita ce 0800 21 00 38 52. Sai mun ji daga gare ku. Godiya muke.